duka min yau zan ci ku karɓa wannan nasara ce. Duka mun burge ku ku ba mu lambar yabo sa'a ce. Nasara ga mawaki da ya zubo baiti jama'a ce. Nazari na kwakwalwa harshe ke furto zance. Tambari na gidan biki ko suna guda ce. An kunna wuta da hanzari za ta cinye itace. Duk wanda ya nuna yana san ka so shi ta kai ce. A cikin sa abokai na bayani na tantance. Ko kaya ne in za ka sa ka tsaya bambance. Tamkar alƙali mai yin shari'a a hukunce. Hauka na mai hasada ya bari ko ya zauce. Kurwa ta da daci na fi ƙarfin kama ya kauce. Zakara ya yi kyara lallai tabbata asiba ce. Dokana aka sabobi a sama rabbi ya amince. In abin ban tsoro ya nufo ka sai ka gigice. Waken suya ya gagari kwari sun arce. Talala mai kamar sake da wuya fa a kwance. Yare na hausa da shi nake yin duk wani zance. In kai kwarewa a yaran ka za ka yi garwance. Gatun ku ga mafarauci wai waɗe arce. Masara in ta ji wuta da kanta take yin zance. Marbe lala da farin waje a cikin tabaka ce. Wai waye oga su da kwace kwaikwaiwa ce. Miki yake hasashe shi ko ai da gefe fitina ce. In kare na haushi karka kula shi ne gaji ya wuce. Dan gulma ku daina in kun yi ai muku sirace. Gawayi na wannan ai salon magana ce. Kame harshen ka karkayo ya shashen zance. Yan uwa da iyaye in ka bi su za ka yi zarce. Ilimi jari ne ga dan adam karyo kwance. Mata yan aure masu zagin miji sun kauce. Akan hanyar kuma komar ku jahannama ce. Na zo ga mazaje wajen aure da ya tantance. Mai kyan halaye har na saba tsarin shari'a ce. Da kira ga iyaye ya'ya a gare ku riba ce. Allah ya baka kai tarbiyya a hukunce. Kuma yayaye maganar yaye kar da ku kauce. Za ku ce riba biyayyar da ku kai a takaice. Yan uwa da mawaka gaba daya ni da ku na amince. Ba zan raina ku ba domin ni da ku ba ke ce. Maso junan mu hasada sai mu bar ta a kwance. Gaisuwa ga masoya samun ku garar riba ce. Domin na gane ba ku so ya ku ganna a kwance. Ku ke karan karfin gwiwa idan na yi zance. Dan baka no zakin waka kai da komance. A cikin lafazi na bani ya shashen zance.